Jama'a assalamu alaikum, Aishatu Macedi ke sallama da ku a filin mata a dan gida. Da ke zuwa daga Radio Landmark FM murya al'umma mai watsa shirye-shirye a kan mita 90.5. Filin mata a dan gida dai fili ne musamman na mata. Fili ne da mata ke baje kolin su, fili ne ke zakulo gwarazan mata, nasarorin da mata suka samu da ma aka san haka. Bugu da ƙari filin mata a dan gida na ƙara haska mana fitilan zamantakewar rayuwarmu. Ku biyo mu don jin wannan fili na wannan mako da kuma yadda wannan fili zai kasance a wannan mako. Madalla a wannan mako dai filin ya zanta da matashiyar mawaƙiya kuma 'yar siyasa haka zalika 'yar fim. Ku biyo mu don jin wacece wannan da kuma me ya bata sha'awa na fadawa cikin waɗanga sana'o'in. Assalamu alaikum, za mu so ki gabatar mana da kanki. Wa alaikum assalamu. Da farko dai sunana Fatima Karishima Gimbiya. To bari in kira ki da Gimbiya. To Gimbiya, ganin yau ne rana na farko da kika fara shigowa filin mata a dan gida. Muna miki lale marhaban da shigowa wannan fili namu na mata a dan gida. Za mu so mu ji takaitaccen tarihin rayuwanki. Da farko dai ni haifaffen Kwantagora ce. Na'am. An haife ni a Kwantagora, amma kuma ba na ne rayuwata ba. A garin Suleja ne makaranta na, sannan ne rayuwata. Sannan kuma da baya sai na dawo Kwantagora. Na'am, to kin ji an ce Kwantagora kware makwancin sunna. In dai haka riga ka sha ruwan ajurkun na aka maka wanka da shi, to ai duk inda ka je sai ka dawo, haka aka tafi garo kuma haka yake. To na ji takaitaccen tarihin rayuwanki, na ji cewa ke yar Kwantagora ce, ki rayuwa a Suleja. Don gaskiya yanda nake ganin rayuwanki, na san kilan ba nan kika tashi ba. Shi yasa na tambaye ki. To ya maganan karatu, kin karatu? Gaskiya na yi karatu na daidai gwargwado. Na'am, zuwa wani mataki? Ban dai nisa ba, amma na yi dai abin da dai ya kamata wanda na dan samu na karanta dai haka. Na'am. To Allah ya sa ma karatu albarka, duk da yake kin ki gaya mini wani mataki. Kin sa akwai matakin firamare, wanda daga firamare ya tsaya, wani ya je secondary, wani ya yi diploma, wani ya yi degree, wani ya yi masters. Gaskiya ban je can ba. Na'am. Iyakaci na secondary school kawai na yi. Aikin ma yi kokari. Kama ji a zana sunanka a makaranta, ai shi ma ba karamin arziki bane, shi ma wani babban arziki ne. To Allah ya sanya ma wanda kika yi albarka. Shin kina da niyyar ƙara komawa karatu? Gaskiya ni da buri na kawai aure da kawai. Na'am, to auren da kike da buri Allah ya baki miji na gari. Ko kin taba yin aure? Gaskiya na taba aure. Na'am. Kin taba aure, yanzu ba auren kenan. Gaskiya yanzu ba ni da aure. To Allah ya kawo miji na gari mai albarka. To abin da ya jawo hankalin wannan fili na mata a dan gida zuwa gare ki, ganin cewa kina waƙe-waƙe, kuma kina siyasa, kina kuma fim, in ba zan abin nan ba ko? Na'am. To a matsayinki na mace musamman ya Kwantagora, me ya ja hankalinki ga wannan abin 3 in 1? Ga waƙa, ga fim, ga siyasa. Duka. Na'am. To gaskiya abin da ya ja ra'ayi na ga fannin waka. Akwai wata rana ba zan manta ba. Na'am. Ina tafiya, to sai na ga mashaya. So wanda a tunanina a lokacin wannan da ya shaye-shaye ya taɓa min zuciya sosai. Sai na tunani, to ta ya za a ce in ba wa'annan bayan Allah shawara su daina shaye-shaye. Sai na zauna na yi shawara da cewa ko dai zan fara yi ta waka ne. To daga nan sai na rubuta wani waka na shaye-shaye, daga nan dai na je gurin wani ogana ana kiran shi dai ADS. Na dai karanta mishi dai waka da sauransu da wani gyare-gyare sai ya mini. To daga nan yana ga na fara yin waka da hankali na ya ja kenan akan matsayin in faɗakar da mutane su daina shaye-shaye, sa na fara waka. Na'am. To lallai kin yi tunani mai kyau. Don yawanci so da yawa akan ƙaru ko kuma akan gyaru ta fannin waka. Wani waka yana isar da sako ne, wani kuma waka zaki ji kawai shirme kawai ake yi. Wato ke hanyar sakonki da kika so ki, tunda yanzu ba mamaki ai in kika yi waka za a matasa za su dinga ji da sauransu, har su ji wannan waka, in Allah ya taimaka ma har wasu su daina shaye-shaye. To muna roƙon Allah ya shirya mu gabaki ɗayan mu masu shaye-shayen ma Allah ya shirye su, waɗanda ba su yi kuma
Allah ya ƙara shirya su. To na ji ta ɓangaren waƙa. Shin ko da kika fara waƙa a wani shekara kika fara waƙa? Wace shekara? Gaskiya ni waƙa ban dade da fara shi ba, amma fim ne na san da cewa na dade ina gwagwarmaya, amma waƙa gaskiya ban kai shekara 5 ba da yin waƙa gaskiya. Na'am, to kin waƙoƙi kamar nawa? Gaskiya na yi waƙoƙi aƙalla dai a tunani na fa da su kai 200. 200? Tabijin. Lallai kuwa kin kai zabaya mawaƙiya. To cikin waƙoƙin da kika yi da za su kai 200 wace waƙa ce bakan da miyarki? To gaskiya ban da wata waƙa bakan da miyana illa wannan waƙar dai. Na'am, dan rera mana ita mu ji. Shaye-shaye. Na'am, dan rera mu ji. Ina kiran matasa dan Allah ku daina shaye-shaye domin hakan da cuta. Gare ku dai kira matasa dan Allah ku daina shaye-shaye. Domin hakan da cuta a gare ku ina kira matasa. Ya sa wannan waka da kika yi ya zama hanyar shiryon da yawa daga cikinsu. To ta bangaren waka kenan, to ta bangaren fim me ya ji hankalin kika koma fannin fim? To gaskiya ni dai fim yana ban sha'awa, shi yasa na shiga harkar fim. Kawai sha'awa yake bani na wanda in gani ni ma yau gani wai na zama jaruma, kuma amma a fannin fim din fa na fi so a gani ina filin daga. Ina gara da namiji. Allah, kamar kina dambe ko yaki. To shi yasa na shiga harkar fim saboda in ga na zanto jaruma a harkar filin daga na fim. Na'am. To kin samu nasara? Alhamdulillah, gaskiya ni a harkar fim. Na'am. Gaskiya sai dai ce alhamdulillah ba abin da zan ci. Na'am. Na samu ci gaba sosai. Kin samu fitowa fina-finai kamar guda nawa? Gaskiya akwai wani fim na rubuta fim ina ni producer din shi, sunan shi filin daga. Kuma sannan akwai wani fim da muka yi da Nuhu shine rayuwa da kansa. Sannan kuma akwai wani fim da nake nawa ne, shi ma ana garin kwanta gurin nake yasa sai ta garara. Sai ta garara? Sai ta garara kwanan ga. Insha Allah za mu ci ma gaba, mun tsaya mu dan je hutu amma yanzu za mu ci gaba da yin sa. Na'am, to Allah ya taimaka. To sai bangaren siyasa, me ya ja hankalinki zuwa ga siyasa? To shi bangaren siyasa ina da wani dan uwa dan siyasa wanda ya fito takara. To sai na ga alamun ya ce in zo mana mu joni mu tafi. Sai to shi kin ba da malaikin ma mu waƙiya kuma sannan me al'umma ne sai to bari in shiga kan mu tafi tare. Na'am. To so da yawa matan da ke waka ko suke fim ko suke siyasa ana musu kallon hadarin kaji. Shin kina fuskantar wannan matsala kamar ana musu kallon basu da mutunci a idan al'umma? Ai ba ma siyasa ba, kin ga ma fannin waƙan nan na mawaƙan nan ana muna kallon 'yan iska, ba mu san me muke yi ba. Kuma sannan mu mawaƙa ai a tunani na wanda suke muna kallon 'yan iska ba mu da wannan lokacin za mu yi iskanci. Mu iyakacin mun shiga harkan waƙa muna aiki ma ya muna yawa, in ka kira mu ma a waya ba mu da lokacin ɗaga waya. To ta yaya za mu ce za mu je mu yi iskanci? So abin da nake fuskanta ga mutane suna ɗaukan mu 'yan iska ne ko ba za mu yi zaman aure ba da dai sauransu. To ba haka bane, su daina kallon mu haka, mu mutane ne irin kowa, ko ba haka bane. Kana son mu da aure zo ka fuskance mu ka muna magana, muna so komai da lokacin sa ne. Ku daina cewa ba mu zaman aure, muna zaman aure. Ko wanda ba mawaki ba in Allah ya ka karshen auren sa zai kare. Na'am, wannan yake kira da su. Gaskiya wannan magana haka yake, shi aure rai ke gare shi. In lokacin mutuwan shi yayi sai ya mutu, in kuma lokacin mutuwan shi bai yi ba to ana tare iya wuya. To bayan kin tsunduma a harkan siyasa da waka da fim, kin fuskanci kalubale da iyayenki? To gaskiya ko da yaddan su kika ji? To da farko dai sun ce ba za su amince ba, amma da suka zo suka ga abin ai ba haka yake ba, suka ga to ai harkar fim da waka ai sana'a ce ba iskanci bane.
to saboda haka mahaifina ya min addu'a in je Allah ya bada sa'a, mahaifiyata ta min addu'a in je Allah ya bada sa'a, Allah ya bada kuma miji nagari, na sa miji in yi aure. Na'am, to ma sauraro zamu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo zamu dora daga inda muka tsaya. Farko na sanya Allah musanin da ke kashewa, roƙo da ke ga dafan waƙar da zanniyawa, waƙa ta shaye-shaye wata san mazangayawa. Allahu ne du'a'i shirya mana dukkanin mataka. Kun san fa shaye-shaye wata illa ce da ke kashewa, kai ba ka amfanuwa kuma ka zamto abun gujewa. A cikin gidan kuma an ware ka cikin abun kulawa. Ina daɗi rayuwa ku yi nazari man haba matasa. Darajar matasa cikin al'umma ba fa kankani ba. Yau duk abin da za a yi a ƙasar nan ku kuke kan gaba. Addinin mu ma ya nuna mana ku kuke kan gaba. Ku daina shaye-shaye ni fata ina kira matasa. Illa ta shaye-shaye na tarwatsa tarbiyyar iyaye, bugu da ƙari iyaye kan haka na zubar hawaye. Shi ko zubar hawaye na iyaye sai mu zan kiyaye, duk wanda ya kiyaye Allah zai ɗaga martabarsa. Wai da hankali na zan ɗauki wuƙa na kashe kaina, kuma da hankali na zan hange wuta na jefa kaina, kuma ba dalilin da zai sa wani ya zugan na shuka barna. Dukkanin bayanan da nai zan so kun nazari matasa. Barkan mu da dawa, kuna tare da Radio Landmark FM muryar al'umma mai watsa shirye-shirye a kan mita 90.5, inda muke tare da Gimbiya Karishma. Yanzu kuma za mu dora to Karishma, barka da dawa hutun takaitaccen lokaci. Barkanmu dai. Na'am. To gashi kina harkoki kala daban-daban. Shin waka nan take kina ganin abu nan take zaki iya wake shi koko sai kin zauna ki yi nazari kin rubuta? To gaskiya ina ganin abu zan iya waƙe shi insha Allah. Na'am. To yanzu ki kalli filin mata a dan gida mana ki wake ta yanzu. To shikenan. Filin mata dan gida, Allah ya ƙara girma, Allah ya kare ku. To filin mata a dan gida na godiya. To Gimbiya Karishma, a kowane rayuwa akwai nasarori. Wasu nasarori kika samu a rayuwanki? Nasarorin da na samu gaskiya ba a magana. Na'am, da Na samu samu nasu. nasarori da yawa gaskiya. Kaɗan daga ciki. To gaskiya alhamdulillahi na mallaki dai su fili haka da gini na ma, wance filaye dai ba ɗaya bane gaskiya. To gini na kuma yanzu guda ɗaya insha Allah na kusa kama zurfewa kaɗai ya rage in yi shi. Masha Allahu, taɓijin. To za ki ga mutum ma ya ƙara aikin gwamnati shekara da shekaru bai samu gini ba, shi ma wani babban arziki ne. To Allah ya ƙara ɗaukaka. To wani gudunmuwa kike ba mata a matsayinki na mace mawaƙiya da ke da kishin mata, wadda gudunmuwa kike ba mata na ganin su ma sun tsaya da ƙafafunsu? To a gaskiya yanda zan ce wa mata 'yan uwana, duk wanda take sha'awar fannin waka, Shawara kenan, gudunmuwa, Shawara. wani gudunmuwa, kamar irin kin taɓa tallafa ma wata, ko kin taɓa tallafa ma wani ƙungiya, ko kin taɓa ba wata jari, ko kin taɓa ba wata wani abu dai na tallafi? gaskiya na dan taba taimakon wata dai kin tambaye ne fa. Na'am. In ba haka ba kin san din ka dan taimaka wa mutum ba wai wani abu bane, dan bane kaman na taba yi. Na'am. Kuma dalilin wannan fannin wakan yasa na tallafa mata. To ai ko ma waka ne kai dai kiraye ga matasa su daina shaye-shaye ko shi ma wani babban tallafi ne. To muna godiya. A cikin kowane nasara akwai kalubale. Wani kalubale kika fuskanta wanda ya tsaya miki a rai? To, gaskiya na fuskanci kalubale da yawa, amma a gaskiya
wanda ya ɗan fi ɓata min rai abu ɗaya ne. na'am Kai, a dai bar wannan bayanin ma kawai na kashi zan iya hawaye a yanzu nan. A bar wannan maganar kawai. to ai kalubalen da kika fuskanta kin san bakin al'umma daban-daban, wani zai tausaya miki, wani ya miki addu'a, ba ki san bakin wanda zai ansa ba, wani kuma zai dauke shi a matsayin darasi. Ba mamaki in ma laifi aka miki an miki shi ba a dauke shi ya zama laifi ba. To amma idan kika bayyana ma wannan fili, jin haka zai sa wanda ke da irin wannan halin ya gyara. Ai mu muna yi ne daman saboda a samu gyara. Na'am. Gaskiya kalubalen da nake fuskanta har yanzu wanda yana raina, wanda ko da yaushe ina tunanin yadda jama'a suke kallo na. A yanzu a misali mutum yana son ka da aure, yana sai zo ya same ka, amma ba zai zo da maganan auren ba saboda aji kai mawaki ne ko ba ka kuma kai dan fin ne, ko sai zo direct da maganan iskanci ko maganan batsa. To abin da yana taba min zuciya sosai, wanda suna tunanin mun mawaka yan fim ba wanda za a aure su bane, wanda kawai za a iskanci da su ne a yadda su, kuma ba haka bane. Kowane sana'a akwai yan iska a ciki, akwai kamulallu a ciki. To abin da nake jama kunni jama'a su daina kallon mawaka mata yan iska. In ma akwai yan iskan wanda suke zubar da mutuncin kansu, ai kowane sana'a akwai yan iska, akwai wanda yake zubar da mutuncin kansa, ko ba haka bane. To dan Allah su daina muna kallon haka. To wanda yake son mace mawaƙiya da aure, ya zo kawai magana aure ne, kai ya zo daga maganan iskanci a tattare da ita, domin akwai su da yawa. Ba ki ganin an ce sai bango ya tsage kadangare ke samun mafaka ko wurin shigewa? Wasu ke jama wasu zagi, saboda wata zaki ga ta ranga wankan ba komi take ba, bin mazan take da kanta take bin su ta nemo su. To shi yasa maza duk wanda suka gani za su ga kamar irin ta ne, sai in sun matso sun ga lallai ba haka nan bane sannan su kama kansu. To Allah ya ba mu ikon gyarawa, kuma Allah ya shige muna gaba. Sai ta bangaren zamantakewan rayuwa, wasu kalubale kike ganin mata na yawan fuskanta a matsayinki na mai matasa, mai zuga, mai mata? To gaskiya mu da yanzu ba abin da za mu ce, sai mu ce ubangiji Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Na'am. Saboda yanzu mata sun shiga kalubale kala-kala, wanda in so samu ne ya kamata gwamnati ta taimaka wa mata, irin wanda yanzu akwai mata akalla wanda ba su da aikin yi sun kai nawa, ko ba haka bane. To tana so ta yi sana'a amma ba ta da jari, to shi yasa wasu take sa rayuwarta a cikin wani yanayi. To amma da Allah gwamnati ma so samu ne ta rika cewa dan su tsinci mata irin a dan rika ba su aikin hannu da sauran suna dan taimaka muna, haka din zai sa mata su dan samu saukin rayuwa. To an zo wurin, ba ki ganin an ce an bi na barawa a ganin mai sawo? Ni in kika bani zan ce gwamnati ko kuma wakilan gwamnati suna kokari, musamman 'yan siyasa. Mutum zai zo ya kawo tallafi na kayan sana'a ko wani abu wanda zai tallafa ma mace, amma nan take za ta ga ta sayar da shi. Nan take za ta ga ta sayar da shi. Ko ba ki taba ganin haka ba? To gaskiya ina ganin wasu haka din ne, amma to shawarar zan ba matan masu sayarwa, ai ci gaba ne aka kawo muku, na wanda an kawo muku ku yi incin kanku ne, me yasa kuke saida? Saboda haka ku daina saida, ku yi kokari abinda gwamnati ta taimaka muku da shi, tace ku nema sana'ar ku da shi, ku daina saida, ku tsaya ku yi sana'ar da ya kamata ku yi da shi. Na'am. To kuma kin ga abinda su matan ba su gane ba, wani lokaci tallafin da mutum zai baka na 10,000, a dai ce yanzu yanda abubuwa suka abin ga tallafi, an baka tallafin 10,000 sai ka fara wara da shi. To Allah ya albarkaci wannan abin, sai ka ga kai ma kafin shekara kai ma ka tallafa ma wani. To amma sai kiga su mata ba haka nan bane, duk wani abu da ya zo na 'yan siyasa sai aka kama abun banza ne, bari a ci banza a babban zanen wurin. Sai kiga suna ansa ko kayan tallafi kamar kayan sana'a ko wani abu aka ba su, nan take za su sayar da shi a walakance. To sai kuma bangaren maza da yawa ba su son matan su na fitowa suna sana'a. Ba su son matan su na fitowa. Wani kira zaki ga maza na ganin wannan lokaci ya riga ya wuce, an ce ana taimakon juna, matanka ta taimake ka, kai ka taimake ta? Wani kira zaki ga maza musamman da wanda ba su barin matan su yi sana'a? To ni kiran da zan yi ga wa'annan mazajen, shawarar da zan ba su shine su yi kokari su bar matan su dinga sana'a, har inda sana'an nan ba na bacewan hanya bane, saboda taimakon juna ne a zamanin da ake yanzu nan. Kina dan kulle ki cikin gida, dan zo a saya ran da baka da shi kaga sai ta rufa mu juna asiri ku ci, ko ba haka ba? Saboda haka su ka bar matan su ne masana'a. Wani namijin ma zaki ga in matan shi tana sana'a
tana samu da ta ga da ya ga ta fara samun kuɗi nan da nan zai ɗauki tsanan duniya ya sa mata, zai ce shi daga yau ya kashe wannan sana'a. Shi wani kira zaki ga wannan namiji wanda shi kwata-kwata a rayuwar shi bai so ya ga matan shi na samun kwata-kwata, ko kin san akwai su? To in dai bai son ta yi sana'a ai sai kokari duk wani dan hidimar ta ya dinga taimaka mata ko? Ko ba haka bane? Min nan haka yake. To gani tunda baka bar ta yi sana'a ta nema ba. Da kuma ba za ka ce ba za ka bata ba. Ai ba zai yi ba. To bari mu koma bangaren matasa, ganin ke matashiya ce. Yara mata yanzu ƙananan 'yan mata kamar yadda kika ce sun ɓaci, rayuwarsu ya gurɓace musamman da harakan shaye-shaye, harakokin ga kala-kala, su maɗigon ga su waye-waye ga sun nan birjik ruwan dare gama duniya. Wani kira zaki ko kuma me kike gani ya lalata rayuwar mata haka? Kisan kowanne irin rayuwarsa. Ko ba haka bane? Akwai mace na wanda isa a rayuwarsa ta samu kanta dogon buri, ko ba haka bane? Akwai mace kuma wanda abinda Allah ba ta rata yi haƙuri da shi. Ni da shawara ga san ba su duk masu wannan halayen su daina kawai. Na'am. To ko banza ma dai an ce akwai rai akwai mutuwa. Ana mutuwa na zuwa karab guda kuma babu garanti. Za ta zo a kowane lokaci. Yana da kyau mata mu ji tsoron Allah, mu kyautata ayyukanmu, mu tsarkake zukatanmu don Allah ya muna sassauci. Sai halin da ake ciki na yanzu na tsadan rayuwa. Ta rayuwa ya tsada sosai. Ga maza yanzu da ƙyar ake samun abin da za a ci a kai gida. Wani kira zaki ga mata na ganin sun ƙara hankuri sun jure, saboda yanzu fa kamar yadda kika ce za ki samu maza 100 sun zo amma ba ko guda da ya zo neman aure. Yawancinsu da yawa sun zo neman iskanci ne, samun mijin aure na wuya. Wani kira zaki ga matan da suka riga suka samu mazan aure na ganin sun zauna sun yi hankuri? Eto mata 'yan uwana ma'aurata, abin da nake so ba ku shawara, kun san lokacin da kuke zamantakewan aurenku a baya ba haka kuke zamantakewa, to yanzu rayuwa ta canza saboda yanayin rayuwa yanzu sai an yi haƙuri. Yanayin kar ku ga kamar wani mijin ku kaza ku daina wani tashin hankali dan Allah ku zauna gidan mazajen ku, shine kuma fi alkhairi. To muna godiya daga ƙarshe akwai wani sako da ke gare ki ga mata? To mata ni dai ina so dai dan Allah da Annabi mu haɗa kawunan mu, kuma sannan mu rika wanke zukatan mu a duk inda muke. Mata aure mu rike mazajen mu zuciya daya, mu zauna da amana, shine kawai shawaran nan ba. Na'am, to Allah ya ba mu ikon gyarawa ya kuma sa mu dauki wayannan shawarwari. Sauraro iya abin da ya sauka kenan, sai kuma wani mako idan mai kowa mai komai ya kai mu. A madadin shugaban shirin Sa'idu Sahabi Kwantagura da kuma jami'in da ya tace shirin tsafa a faifai kamar da kuka ji shi, Surajo Muhammad Zubair. Ni Aishatu Macedi da na shirya na gabatar ke cewa Allah ya ba mu yini lafiya.